Bismillahirrahmanirrahim. Majnuni, kashi na 20. Jin saukar ajiyar zuciyarta ya sa ya ɗan shafa gashinta. A hankali ya sa bakinsa daidai kunnenta ya hura iska kaɗan kafin ya ce kin yi shiru na ci gaba da baki labarin ko. Kanta ta ɗaga tare da sake gyara kwanciya a ƙirjinsa. Gaba ɗaya jikinta ya mutu sakamakon labarin rayuwarsa da yake bata. Ashe da sauran rana a kaba domin kukan da take shafar mai ne akan wanda za ta yi a nan gaba. Mahaifina ya samu jama'a sosai waɗanda suka sallaci gawarsa da waɗanda suka ba da shaida arziki a kansa. Sai dai kuma tun bayan da aka kai shi gidansa na gaskiya kowa ya watse babu wanda ya zauna. Su ma 'yan uwan shi zaman da suka yi na 'yan mintuna ne suka kama gabansu. Al'amarin ya bani mamaki sosai. A nan na gane cewa babu wanda yake saurin ƙasƙanta a duniya sai talaka wato mutane sun san ko da sun zauna zaman makoki babu abin da za a fito musu da shi daga cikin gidan mamacin shi yasa suka watse. Sai nake tunanin yadda jama'a ke tururrubi gurin zaman makoki wanda yake da farcen susa. Wani ma don ya ci abinci yake zuwa ya zauna ko da ba shi da alaƙa da mai mutuwar. Wannan kuwa talaka ne wanda bai ajiye ba kuma bai ba wa kowa ajiya ba. Amma dai ko da kowa bai zauna ba 'yan uwansa sa zauna domin karɓar gaisuwa. Duk da cewa zaman ba dole ba ne a shari'ar musulunci amma an mayar da shi al'ada. A lokacin zan ji daɗi matuƙar da wani a kusa da ni. Sai ya kasance ni kaɗai nake karɓar gaisuwar domin babu wanda yake zaune gefe da gefe na. Sai dai ina farin ciki sosai idan na tuna cewa mahaifina ya mutuwar shahada ya kuma shiga ranar Juma'a bayan kyakkyawar shaida ta mutane. Ranar sadakar uku ni da ƙanwata Sadiya muka yi masa sauka Alƙur'ani mai girma. Ba haka ko babu wani abu da 'yan uwana suka yi masa na sadaka. A tsatsaye suka tafi musamman Baba Auta dan shi ko zama bai ba ya ce yana da uzuri. Gwara Baba Audu ya ɗan zauna na 'yan mintuna kafin ya tashi ya tafi. Hakan bai dame ni ba domin ni babban burina da fatana a ce mahaifina ya dace da rahamar Ubangiji. Sosai na tashi haiƙan da neman kuɗi duk abin da za a yi da jiki ƙarfi ina zuwa na yi matuƙar zan samu abin rufin asirina zai rufu. Ni ne wanki da guga, gyaran takalma, aikin gini, dako cikin kasuwanni. Gefe guda kuma ina yin gyaran babura da siyar da fetur a bakin titi. Asirina kuwa ya rufu domin na ɗauke wa mahaifiyata da ƙanwata nauyin komai don ba na so su yi kukan maraici ma. Shi yasa nake fita nema ba dare ba rana. Ganin haka yasa Hajiya dawowa gidan a cewarta ai su ma suna da haƙƙi a kaina. Duk neman da nake uwata nake wahaltawa. Sai ta dawo gidan ta share ɗaki ta zauna. Tsirfar yau daban ta gobe daban. Gashi ita kuma mamana ba ta da hayaniya kuma ba ta son tashin hankali shi yasa duk abin da Hajiyar ta yi masa sai ta kawar da kanta. Amma abin yana damunta matuƙa. Ni ma abin yana yi min ciwo. Ranar da na samu zama a gidan zan shiga har ɗakin ta na zauna domin na nusar da ita cewa abin da take ba daidai ba ne. Sai kawai ta fashe min da kuka ta lauye zancen da cewa dan na ga ƙasa ta rufe idon mahaifina shi yasa nake nuna mata cewa mamana ta fi ta girma a gurina. Ganin haka yasa kawai na rabu da ita sai dai na ɗaukar ma kaina sakar mata fuska. Na daina sakar mata fuska. Ko wasa take min bana saurarar ta nake shigewa na tafi harkokina. Sai ta rarrafo ta fito tsakar gida ta zauna ta dinga habaici wanda yake damun zuciyar mamana. Ba ta ƙaunar tashin hankali da damuwa. Haka za su yi ta kuka ita da Sadiya a ɗaki abin na damun ransu. Cikin ikon Allah da wannan buge-buge da nake na samu na sayi fili. Sai da tunda Hajiya ta ji labari ta dame ni kan lalle sai na fito da matar aure tunda ina samun kuɗi. Na yi ƙoƙarin nusar da ita cewa kuɗin da nake samu na rufin asiri ne. Zan yi aure amma ba yanzu ba. Ta ƙi yarda da maganata kawai ta kira Baba Auta ta fara shaida masa halin da ake ciki. Ƙiri-ƙiri na ga hasada a cikin idonsa jin cewa na sayi fili har na soma gini. Ya dinga faɗa mara dalili wai akan me duk abin da zan yi ba zan nemi shawararsa ba. Ni dai shiru kawai ne ina kallon sa. Ya ce shikenan Allah ya sanya alheri. Maganar aure kuwa dole mu yi maka ka fito da mata. Idan kuma baka da ita na baka Fatima. Gabana ya faɗi na kalle shi da mamaki a tare da ni na ce wace Fatima? Ya ce ta waje na mana ko kana ganin ka fi ƙarfin ka aure ta ne? Na ce gaskiya bana ra'ayinta Baba Auta. Babu maganar rufa-rufa a tsakaninmu. Fatima 'yarka ce amma ka san ba ta da kamun kai ko? Ya ce magana za ka faɗa min a gaban idona ne? Na ce ba haka bane ba. Na jaddada maka abin da ka sani ne. Ni din ba mace bane. Ballantana a yi min irin auren da bana ra'ayi. A ƙyale ni da kaina zan duba matar da ta cancanta. Sai kawai ta fashe da kuka da faɗin Sadiku. Wannan sharrin na mahaifiyarka ne domin ita take zama ta kitsa maka komai amma ina laifin wanda ya maka kyauta. Fatima dai 'yar uwarka ce duk lalacewarta ba za ka canja ta ba. Ya ce ki rabu da shi Hajiya tunda shi ba shi da mutunci a gaban idona yake cin fuskata. To shi kenan tunda ka ce ba ka son ta sai ka fito da wacce kake so. Yana gama maganarsa ya tashi ya fita. Ni ma tashi ne na bar gurin raina a ɓace gaskiya ba zan lamunci wannan kama karyar ba domin dai yarinyar kowa ya san halinta san ba ta da natsuwa da tarbiyya
ga shegen kula maza da sauraron abubuwan da basu dace ba. A wannan zamanin kowane uba yana so ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. To akan me yana ganin kashi da rana ya taka? Ba zai yiwu ba. Wanda na shaida wa mama na halin da ake ciki, sai ta ce tunda abin ya riga ya zama haka, to na yi gaggawar fito da matar da nake so na aura, domin a ganin ta hakan zai sanya su janye maganar Fatima. Na shiga tsaka mai wuya a lokacin, domin ni kuwa tunda na girma na kai munzali na samartaka, ban taɓa kula wata budurwa ba, don ba ni da buƙata. A'a, ba don ba ni da buƙata ba, a'a. Asali ma ni mutum ne mai yawan sha'awa, shi yasa sa'i da lokaci nake azumi domin tseratar da kaina. Ina son aure sosai, to amma ina cizawa domin na riga na san aure a yanzu dole sai ka shirya. Nauyi biyu ne zai hau kaina, da na iyalina da na mahaifiyata da 'yar uwata. Amma tilas ta sa na yanke wa kaina shawara domin gujewa auren Fatima wacce babu ita a cikin tsarin rayuwata. Na je na samu mahaifiyata da maganar Na'ima, 'yar ƙaninta ce Baba Salihu. Yarinyar tana da tarbiyya sosai da kunya. Wannan shine abin da ya ja ra'ayina a kanta har na ji ina sha'awar aurenta. Ta yi shiru tana nazarin al'amarin kafin ta ce ɗan gaske. Da yake sunan da take kira na da shi kenan. Sakamakon sunan mahaifinta ne, ta ci gaba da cewa ina gudun abin da zai biyo bayan al'amarin domin ba na son tashin hankali. Kuma ban mance da wasiyar mahaifinka ba kan cewa lallai na kula da mahaifiyarsa, kada ta yi kuka da mu yi ƙoƙarin ganin mun rabu da ita lafiya. Wannan dalilin yasa duk abin da Hajiya take min a gidan nan ba na ɗaga kai na kalle ta, domin zama na amana da mutunta juna ne da mijina. Duk da mahaifiyata ba ta raye, ya zama dole na girmama tasa. Saboda haka ban hana ka nemi auren Na'ima ba, amma ka je ka shaida wa 'yan uwan mahaifinka domin mu ji hukuncin da za su yanke. Hajiya ta yi tsalle ta dire ta ce ba ta amince ba. Wato na je na haɗa baki da uwata, ta ɗauki 'yar ƙaninta ta bani. Na guji 'yar uwata Fatima, to ba da yawunsu ba. Muddin na ce dole sai na auri Na'ima, sai dai na canja iyaye. Gaba ɗaya suka haɗe bakinsu. Kawo Audu da shi da Baba Auta ɗin, babu wanda ya fahimce ni. Mama na ta umarce ni cewa na janye maganar auren Na'ima, na amince da auren Fatima domin samun kwanciyar hankali. Amma za ta tsananta da yi min addu'a insha Allahu, ba zan lalace ba. Jin haka yasa na amince, ba don raina ya so ba, sai dai samun zaman lafiyar su baki ɗaya. Amma sam Fatima ba ta cikin tsarin matan da nake so na aura. Ɓangaren wacce ake dambarwar don ita, ko da ta samu labarin abin da yake faruwa, sam ba ta nuna damuwa ba domin ta jima da suna a cikin zuciyarta. Duk da bata furta min ba, amma duk alamomi sun bayyana. Idan za mu haɗu a ko'ina ne sai ta yi min magana irin ta rashin kamun kai. Wallahi kana burge ni. Ina son namiji dogo giant wanda na san ya cika cif, zai gamsar da ni a shimfiɗa. Ire-iren waɗannan maganganun banzan take min a duk sanda za mu haɗu. Sai na yi mata jan ido sannan na nuna mata cewa ni na fi ƙarfinta, amma hakan baya hana ta sake zuwar min da maganganun banza makamanta wannan a duk sanda za mu haɗu a wani guri. Tunda ake magana auren ban taka kafa na je gurin yarinyar ba, komai suke ina kallon su ne kawai. Na yi iyakar abin da zan iya na lefe da sauran abubuwan bukata na aure. Sai ga ta zo ta same ni a gurin aiki na tare da ƙawarta. Kallo ɗaya ne musu, na kawar da kaina domin raina ya ɓaci daga nan suturar da ke jikinsu komai a bayyane. Magana na zo na yi da kai, ta faɗa a lokacin take tsaye a kaina. Na kalle ta tare da faɗin me yake tafe da ke. Kai tsaye ta ce kuɗin ƙunshi da kitso nake buƙata. 3,000 na bata, amma na gargaɗe ta kan cewa kada ta kuskura ta zo min gida da gashin doki, domin gwadar ƙarin gashi ce da tara farce. Ga uban bilicin da take duk ta lalata fatar ta. Tare bakinta ta ja hannun ƙawarta suka tafi. Tana maganganu ƙasa-ƙasa wanda na san da ni take. Ɗaki da rumfa kawai na samu na kammala, na ɗan kwaskware shi daidai gwargwado. Amma kicin da ban ɗaki da sauran aiki dan babu filasta ballantana rufi. Haka nan na haƙura saboda yanda wahala ta yi yawa. Ga bikin ya matso komai ya katame, babu mataimaki sai Allah. To tunda aka ɗaura auren ban wani saki jikina da ita ba. Na dai sanya mata ido ne kawai ina nazari a kanta. Duk wani haƙƙinta da ya rataya a wuyana ina ƙoƙarin ganin na sauke shi, amma kuma ban taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba. A falo nake kwanciyata, ita kuma a cikin uwarɗaki. Haka nan za ta yi ta shigar fitar da tsiraici a gabana, ta yi ta juyawa, amma cikin ikon Allah ba ta iya jan ra'ayina zuwa gare ta ba. Sai kawai ta je ta faɗa wa Hajiya cewa ba ni da lafiya, domin tun da aka yi auren mu wata 4 ban taɓa kwanciya da ita ba. Hajiya ta samu abin yi, ta je har ɗakin mama na ta rufe ta da faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, cin mutunci iri-iri abin mamaki. Fatima har tana sanya baki, a nan ne Sa'adiya ta gaza haƙuri, ta fara mayar mata da martani. Hajiya ta gaura mata mari tana faɗin wato za ta goyi da bayan uwarta kenan. To shi kenan, za ta sanya kafar wando ɗaya da su gaba ɗaya. Sai da na zo gidan Sa'adiya ke shaida min abin da ya faru. Sosai raina ya ɓaci. Idan Hajiya ta ci zarafin mamana,
na rabu da ita, to babu shakka Fatima ba za ta wanye lafiya ba, domin ba ni da haƙuri akan mahaifiyata da nake jin ta a cikin ƙoƙon raina. Sosai ta ga ɓacin raina akan abin da ta yi. Na ce kuma lallai in tana buƙatar zama da ni, to ta je ta ba ta haƙuri, idan ta ƙi wallahi sai na sake ta. Wannan shi ne hukuncin da na yanke mata. Kwana ɗaya biyu shiru ba ta bi umarnina ba. A cikin kwana na uku na rubuta mata saki ɗaya a takarda. Na ce lallai kafin na dawo ta fice min daga gida. Yanda na fahimta al'amarin ya ba ta tsoro sosai, domin ba ta yi tunanin zan iya sakinta ba. Haka na fita na bar ta cikin damuwa mai tsanani, wanda ni haka bai dame ni ba. Matuƙar za ta taɓa martabar mahaifiyata, to wallahi na gama zama da ita. Ina gurin aiki sai ganin Sadiya na yi a kaina. Na san dama hakan za ta faru, ko ga yanayin da na ga yarinyar. Idanuwanta sun yi jawar, da alama ta ci kuka ta ƙoshi. Na ce menene? Nan take shaida min cewa gida babu lafiya, na je ana nema na. Hankalina na kan babur ɗin da nake gyarawa. Na ce ta je kawai ga nan zuwa. Ko da na shiga gidan hayaniya ce kawai take tashi. Muryar Hajiya ta fita kowa, sai sababi take yi. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shigowa ta yasa suka saurara. Inna Samira ce ƙanwar mamana, suke musawar yawu da Hajiya, yayin da mahaifiyarta ke cikin ɗaki tana zubar da hawaye. Wannan shi ne abin da ya ɗaga min hankali, kuma na yi nadamar abin da na aikata, wanda na san shi ne musabbabin tashin hankalin da yake afkuwa a gidan. Ka shige ciki, zan yi magana da kai. Hajiya ce ta bani wannan umarnin. Ban yi mata tayayya ba, na bayanta. Nan na gansu a zaune ita da mahaifinta, wato Baba Auta, fuskarsa a mutsuke. Ina miƙa masa hannu domin mu gaisa, amma bai ko kalle ni ba. Na samu gefe na tsuguna ina saurara abin da zai biyo baya. Ta fashe da kuka. Fuskar ta kaca-kaca da hawaye take faɗin. Saddiƙu, cin mutuncin da za ka yi mana kenan, saboda ƙasa ta rufe idon ubanka, shi yasa kake nuna min iyakata? Babu damar na yanke hukunci a gidan nan, sai ka sa ƙafa ka tsallake, amma ƙara wannan. Idan mahaifiyarka ta ajiye, ba ka iya tsallakewa, saboda kana gudun ɓacin ranta. Amma ni da na haifi ubanka, ka raina ni. Sadiya ta shirya maka ƙarya da gaskiya. Ka hau kai ka zauna. Shin yaushe Fatima ta zagi uwarka da har za ka sake ta? Akan wannan dalilin da ba shi da tushe ballantana makama. Zan yi magana, ya ɗaga min hannu da faɗin dakata. Sai na yi shiru ina kallon sa. Ya yi kwafa yana girgiza kansa da faɗin, aure duka wata 4 da 'yan kwanaki har ka so mu wulaƙanta min yarinyata? Menene abin jin haushi a nan? Saboda kawai ta nemi haƙƙinta na aure, shi ne za ka sake ta? Idan ba ka da lafiya ba sai ka faɗa mana ba, a nema maka magani. Murmushin takaici na yi, na ce lafiya ta lau. Kawai ban yarda da na yi kwanan aure da ita ba ne kai tsaye ba. Sai mun je asibiti likita ya auna ta, domin gaba ɗayanku kun san abin da yake faruwa. Sai ya fusata, ya rufe ni da faɗa zagi ta uwa ta uba. Duk ina kallon sa, ina kuma ƙara jin haushin 'yarsa a cikin zuciyata. An aura min ita ba don ina son ta ba, amma ana bi na da cin mutunci. Ta sassauta murya da faɗa, Sadiƙu, kada ka bani kunya mana, ka yi wa Allah da Annabi ka ɗau aniya a zuciyarka. Ka mayar da matarka ɗakinta. Kada ka manta fa 'yar uwarka ce. Duk abubuwan da suka faru a baya ka daina tunawa, ka fuskanci abin da yake gabanka. Nan ta sassauta ya sa na ce to shikenan, zan yi shawara akan al'amarin. Ya katse ni ta hanyar faɗin kada ma Allah ya sa ka mayar da ita mana. Ko ka ɗauka kai kaɗai ne namiji a duniya, shashasha mara mutunci kawai. Na ce Baba Auta, idan an ciza a hura, kai babba ne kuma ƙanin mahaifina. Ka dinga sanin irin maganar da za ka faɗa a kaina, domin ina tsoron wata rana ka fusata ni na mayar maka da martani. Da kumfar baki ya ce ka mayar mana, ai babu laifi tunda kana ganin ka isa. Ta ce ya isa haka Auta, abu komai a sannu a hankali, domin shi ma duk abin da yake yana da hujja a kai, saboda haka rarrashinsa za a yi. Shiru yana cin magani, ita kuma Fatima sai ta hau kuka tana faɗin sai Allah ya saka mata akan zargin da ake mata, tunda ita dai bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ni dai tashi ne na bar su a gurin suna mayar da magana. Na shiga ɗakin mamana, na same su a zaune jigum. Inna Samira na kwantar mata da hankali. Ita ma zuwan ta gidan kenan, sai ta riski irin cin zarafin da ake wa 'yar uwarta. Wannan dalilin yasa ta shiga cikin faɗan domin kare mutuncin 'yar uwarta. Ta kalle ni kafin ta ce dan gaske, wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Kada ka kuskura wani saɓani ya sake haɗa ka da matarka ka sake ta, ko bayan raina ban amince da hakan ba. Na ce Umma, ba zan iya zama da matar da za ta zage ki ba, wallahi duk sanda nake mata zan raba da ita muddin ba za ta martaba ki ba. To ballantana wannan da kin san ba son ta nake ba, akan me za ta ci mutuncin ki? Ta ce wannan ba hujja ba ce, ba kuma dalili ne da zai sanya ka saki matarka a kai ba. Na ce wallahi Umma, kin fi ƙarfin komai a gurina. Kamar yadda na faɗa miki da farko, ba zan zauna da matar da za ta ci zarafin ki ba. Ta ce a gaban idonka Fatima ta zage ni? Na girgiza kai da faɗin a'a, amma Sadiya ta tabbatar min, kuma na san ba za ta yi ƙarya ba. Ta ɓata rai da faɗin to na gargaɗe ka,
Ka daina yanke hukunci sai ka tabbatar da gaskiyar lamari, domin sakin Fatima na nufin abubuwa da yawa a gidan nan, ciki kuwa har da rashin kwanciyar hankalina. Bayan haka kuma ina mai baka umarni yanzu ka mayar da matarka, wannan shine farin cikina. Cikin ɓacin rai ta kai ƙarshen maganarta. Na ce shikenan Umma, na mayar da ita kamar yadda kike buƙata.